aljanu itayar in ko iskokin mata ko kuma iskokin gaske to abinda za a yi shine in mace ce mace yar uwarta tayi alola in tana da tsarki tayi alola tayi tawari'u ga Allah ta rinka tofawa a kanta shine me qala fiha tahyauna wa fiha tamutuna wa minha tukhruju in aljani ne ya fito ina nenewa da ko ni ce wance dan Allah a bari dan Allah a bari kar ai magana kar a daka ta wannan surutan ai tai zai tafi mutum zai dawo hayyacin sa in mutum ya tashi sau uku akai masa wannan ya kuma ya bar kuma yin wannan har abada insha Allah wannan mujarrabi ne shi isa na tsaya na fade shi mujarrabin gaske ne Allah ya saka da alheri to kusan na fado gurin da nake ta gudu in zo shine nazari akan magani shan magani halan ne kamar yadda zamu ji ma'anar magani shine mai magani ya samu asalin sunan ne daga irin kalaman masu karbar sa idan an karba sai a ce to a mu je mu yi magani to daga nan isa mu wannan suna magani ina da rabe-raben nau'o'i nau'i na farko shine wanda suke kira dabi'i nau'i na biyu shine wanda suke kira ilahi sai kuma nau'i na uku wanda suke kira mushtariki nau'i na farko wato dabi'i shine wadda maganin yake yin tasiri da izinin Allah ta hanyar wato zarci irin na ɗabi'ar sa mun sani cewa kowanne irin magani ina da irin ɗanɗanan sa wanda daga wannan ɗanɗanan yake nuna mana irin ɗabi'ar sa wacce in ka san wannan karatun kana jin ɗanɗano iri kaza ka san cewa wannan maganin zai iya yin aiki akan kaza da kaza to wannan shine wato magani mai aiki wanda ake kira dabi'i shine mai aiki da tasirin dabi'a sai kuma magani wanda ake kira ilahi shine addu'o'i da muka ambata ana yi shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faɗa addu'o'i da yawa wanda ake akan cututtuka daban-daban haka malamai Allah ya saka musu da alkhairi sun fitar da addu'o'i iri-iri kamar yadda na faɗa sai mushtariki shine maganin da za a haɗa da addu'a da kuma itace Allah ya saka malamai da alheri duk littattafan magabata za ka ga sun halatta rubutun sha sun halatta tofi a ruwa a sha sun halatta yin addu'a ban san ya aka yi ba yanzu rubutun sha ya zama laifi ni ban san daga inda wannan ta faru ba dan duk abin da ake dogaro da shi a musulunci na duba na ga ba gurin da naga haramun ne a rubutun sha akwai malamai da aikin su kenan rubutun sha su bayar a warke abin da ake nema a rubutun sha ka san lakanin karkarin ka karambani ya zama lakanin ka sani don kowane daki akwai kofar da ake shigar sa idan saboda alkur'ani aka ce kowace aya zaka dauko ka rubuta eh haka ne gaskiya ne alkur'ani yana